kai hardo wani zai ne ya shigo da kai birni kuma ka biyo ta yanki na. A radun Allah gidan bafana na kawo ziyara ka dalla shutop. Ba wani babban ka a birni suna riga babbannin ka. Kawai ka shigo birni ne kana so ka zo ku ci taliya ko. To maza ka koma jeji. Can ka je ka dinga kwana akan bishiyar. Nan birni ne ba gajan unguwa ce ka datta ku ka gane ko. In ka sa ido baka ga dogayen benaye bane. Kai, a radu wannan dan wada kai da ajeji ne, ai da tunu na raɗe ka. Ni za ka raɗe? Yo to kai wanda shi kama duk ba mun ji da su ba. To bari in ma rauni yanzu in na daddatsa ka sai ka koma can jejin ka gaya wa mutanen ka. To dan ubanka ai ni ma din. Haba yan uwana kabilun Najeriya ya kuke haka ne? Wannan shine hana mu ci gaba. Da kai da ni da shi duk uwa da uba da ne amma kuna neman hada mana bala'i ku dala zub da makamai ku zo mu hada kai mu ciyar da Najeriya gaba saboda haka kun ji wani waka da aka mana zaman lafiya ku zo ku ji